Mai sana'a kana azumi? Eh. Daga ina kake? Daga Saudiya. To za ka yi azumi 60. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Bosho ya azumin dai akwai wuya kuwa? Ku kuma nan ne mutane masu ku kiwon tsakan ku. Yanzu a Tanzania mutum ya shekara 40 yake fara azumi yake fara. A wannan lokacin kenan? A 1845. To za ka yi azumi 60. Ta hanyar kura daban ta zaki daban. To ai kai ka faɗa. Kaniyarka. 'Yan sanda ku kama shi. A daren wamari don wa'adaman wahai. Hadiza Gabon, ki azumin 60 zaki. Jin uban waye. In ji Abale. Wannan sunan shi dan buda da shi nake. Ya haƙuri, Sadiq Sani Sadiq. Na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni. Kai ka ji dan yarinya. Sai ka yi 60. Wallahi baka isa ba. Wallahi sai dai kowa ya mutu. An gane. An zo kai gun da nake so. Kai. Sai fa ka yi 60. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane. Sai ka yi 60.